kadan adam ya wulakanta ni dan girman Allah da annabi in ma Allah ya kawo makaddarar waɗuwa jama'a kuma goma hannu biyu idan shi kuma Allah ya kawo makaddarar waɗuwa shi ma ya yi haƙuri wasa ce ba faɗa ba abin da nake so da kuma gane in dan kallo ya shigo yini ya watsa man ƙasa ko ya yi wani abu na rage da Allah da annabi sai na bi shi haƙin da yake buge shi Assalamu alaikum ya kallo, assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya kallo. To gaskiya magana Ali Kanan Bello gaskiya ne. Don Allah don Annabi dan kallo kowaye kai. Gurmada ne kai, Jamus ne kai, Bakude ne kai. To wanda an naka daga ni ko Ali Kanan Bello duk wanda an naka in kana da abun bashi ka bashi in baka raka taya shi da addu'a don Allah ba hayaniya. Ba rigima don Allah magana shi zai take wallahi ba wanda baya faɗuwa cikin mu sai ba yau muke muna yi ba ko ba haka bane faɗuwa gare mu a duniya Allah ba mu da sa'a Alan Tommy. Damben da ya rage shi ne damben tsohon sarki daga na tafasa da sabon sarki iya maka hannu na an ja sanatu to bala kowa ta wadu a jan tsarin ku ni na riga na dan kama Yanda ya shirya tsab zai fuskanci ainihin Ali Kanan Bello. Ok, to ya hankuri ya hankuri. The battle of supremacy, the battle of talent, the debunk and debated and investigated match to be renewed and played in Sokoto Memorial Stadium. Ladies and gentlemen, Ali is the new king. Domore the Basara was an old king, but the determination is to win moving today between Bulora and Iowa. Ali is the mighty with a cup. Wow, Ali is the mighty with a cup. Ali is the mighty. He is the